Shugaban da ke kula da harkar shari'a ta ƙasar Iran, wato Head of Judiciary, ya ce wato lallai jajircewa da sadaukarwa da mutanen Hezbollah suka yi a ƙasar Lebanon da kuma tsayawa a bayansu da ita ƙasar Iran ta yi, shi ne ya sa Allah ya sa aka cimma wannan nasara na tsagaita wuta a wannan Lebanon ɗin. Domin Amurka da Isra'ila sun riga sun haɗa baki cewa wato sun yi niyyar cire Lebanon kwata-kwata daga wannan yarjejeniya. Za a ci gaba da yaƙarta, a ci gaba da zaluntarta ta kowane ɓangare. To amma wannan jajircewa da wannan sadaukarwa da su waɗannan mutanen Lebanon da suka yi na riƙe wuta da suka riƙe wuta sosai, duk da cewa ana zubar da rayukansu, ana lalata dukiyoyinsu, amma haka dai suka haƙura suka riƙe wannan wuta. Shi ne Allah ya taimaka har ƙasar Amurka ta yadda ta amince, ita kanta Isra'ila ta yadda ta amince domin a tsagaita wuta. Domin inda a ce ba a samu wannan jajircewa ba, to lallai da a yanzu haka ana ci gaba da zaluntar wannan ƙasa ta Lebanon kamar yadda suka saba. Za mu iya tunawa haka ta faru a lokacin da aka yi yaƙin Gaza. Mutanen Lebanon suka fito, Hezbollah ma'ana suka fito suka goya ma ita Gaza baya. Ya kasance wutar ma da suke zubawa Isra'ila har ta wuce wutar da ake tura ta daga Gaza. Wannan dalili ya sa Isra'ila da Amurka suka shirya a tsagaita wuta. Aka tsagaita wuta, daga nan kuma suka ci gaba da fuskantar mutanen Gaza. Suka samu dama wurin lalata Gaza sosai. To haka dai suka saba da wannan zalunci nasu da waɗannan dabaru da suke yi.